rana kai mako nufin yan wakar da na dauko in yi ta ba da gazawa ba. Sannan salati kai wa habibu wannan da bai furici kan babu, a sanya alaye da sahabu ciki ba za na giro ko ba. Sannan a sami ni sarkin waka da godiya fatan alasa kaɗan Musa Gombe ina bayan ka shigar ka ba fata yara ba. Muje zuwa sama sarkin aiki labule sirri daga ɗaki saraki dan Allah hau doki ashe ba za su iya ma ba. Da ɗan Musa Gombe kafi daga Allah kai ka riga su da shalla haula shigar ka ta yi daban watakila mai kinka ne bai yi gano ba. Waka ina kike gaba banki dan ya fi su sanin halinki, yayi waɗansu suna mararinki ashe ba za su ki karba ba. Ya kai jami'a an gonar waka mai kinka gunka ya ganka ya barka kai yi shiru Allah gatanka ba za su yi maka komai ba. Ya muje zuwa bulalar hanya ka faɗi babba yara sun juya shefarar aniya ce la ya ɗan Musa bai san tara ba. Ya ɗan fulla shi ya kware gunki wanya mare aka san shi da yawo ya ta saga maza da wayo ɗan Musa bai ko ke zo ba. Mazan da kansu suka yi maka shayi da kai furofesa ne matun da kai waka wasu sun saka ganda inda ka je ba su zo nan ba. Fito da shirin kamurucin dutse harshen du mai kinka kada sai ba mai cin makani na ran sai ka rike Allah ba suwa. Ya muje zuwa sarkin wake wasu na ga suna yaƙe kai ke musu digata ba zan musa wannan ba. Wata waka ce na bugo daga Gombe na sau dango ka zamto min jigo a baka ina tuba. Kai shigar ka da alfarma alƙara dubun girma ya saka ka wuce su kuma ba zan ki na roka ba. Nai faɗin halin ka gwarai wasu ma sun san ka sarai ka yi musu cin daga ɗai baka daina rabawa ba. Yau da gaske nake zance kai kudin alkhairi ne yaran ka suna zance ba zan musa wannan ba. Ɗan Musa za mu muje musuwa kai ne na kira kainuwa dole in yi ta zanawa baitin nan ba zan gaji ba. Ɗan Musa Gombe ya hakuri a shigar ka akwai sirri ga ka mai tarin kairi ba zan iya bawa ba. Dawai su sarki ne a ado ɗan Musa zauna to a gado fadawanka suna a kasan ka ashe ba za su ki mola ba. Buɗa sai a gidan mata algeta sai a gidan gata ɗan Musa Gombe ya huta Allah ya yi masa basu ba. Yau ban gida to zauna dai addu'a yau dai maka dai ya Allah tsare sharrin mai shari ya koma kansa ina to. Ya ɗan Musa Gombe yau ka huta muje zuwa da shigar ka sai ta gani kaban koki din mota ashe ba za na ki karbawa. Iyance da ni in yi maka baiti na kara na sanyo maka sauti ɗan Musa Gombe kana kan saiti ashe ba za ka ki karba ba. Da rabo na alkhairi halin ka koda magauta nan suka ganka nan gurin lalle suka baraka ba za su yi maka komai ba. Ya nan gurin ni dai zan barka ɗan Musa Allah ya ja kwananka da addu'ar Allahu ya saka ba zan yi maka wake ba. Alhamdulillah na yi wa godiya sama ya ban na rero kuma lafiya haka ya kai addu'a a gare ni a kullum Allah ya zare ni da sharrin makiya masu ji kai har gani in ci riba ta nan duniya. Ga ɗan Musa na gode maka ka biya.